dan kwace ne kai gashi ma ya sha yayi tatil an yaba dan da in doke hi ba ma wannan doke hi a waje na ai ba abu bane mai wuya wallahi Allah gashi ya sha yayi tatil dai anya kai kudi na nake ji kaza nake so in tino mai mai koma kwana biyu ba a hadu ba ko ɗan shinkafan nan ma kai yura ni